Baban gida, gaba mu je mu yi kwallo. Kaji baban gida, ka zo mu je mu yi kwallon kafa. Baban gida, baka ji dan uwanka yana maka magana bane? Kai shiru ka kalle shi? Ina ji baba. Me yake damun ka ne baban gida? Na ga alamar kana cikin damuwa. Su tanko ne ke tsokana na kullum muka je makaranta. Sai su ta kira na da sunayen da bana so. Yau har kuka suka saka ni. Kuma na faɗa wa malamin mu ya ja musu kunne amma sun kisi daina. Kar ka damu baban gida. Ba abin damuwa bane idan wani ya maka abin da baka so. Ka nuna bacin ranka. Amma bai kamata ka bari maganganun su suna tasiri akan ka ba. Har ya kasance dan uwanka yana maka magana kana kin kula shi ba. To baba, ta zan daina bari maganganun nasu suna bata min rai? Ina da wani labari wanda zai taimaka maka. Labarin wata yar tsuntsuwa jajirtacciya. Yar tsuntsuwa baba? Kwarai kuwa. Labari ne mai faɗakarwa sosai. Labarin tsuntsuwa jajirtacciya. A wani lokaci da ya wuce, an yi wata 'yar tsuntsuwa da take rayuwa a wani daji. 'Yar tsuntsuwar ta kasance tana rayuwarta cikin nishaɗi a kodayaushe. Tana hawa akan itace ta yi ta waƙe-waƙe tana rawa abinta. Ana haka, wata rana 'yar tsuntsuwan nan tana kan wata bishiya tana waƙe-waƙenta kamar yadda ta saba. Sai ga wasu manyan tsuntsaye sun zo wucewa ta inda take. Sai suka tsokane ta kan cewa ba ta da girma. Suka ci gaba da kiranta da sunaye kala-kala suna mata dariya. Wannan abu ya sa 'yar tsuntsuwan nan ta shiga damuwa sosai. 'Yar tsuntsuwan nan ta yi ƙoƙarin kauda kanta daga tsokanar da waɗannan tsuntsaye suke mata. Ma abin ya tutura. Duk sanda ta gansu sai ta jiranta ya ɓaci, ta shiga damuwa sosai. Ana haka, wata rana sai 'yar tsuntsuwan nan ta haɗu da wani akku. Miwayen tsiya. Yar tsuntsuwa sanninki. Yawwa Akku. Ya naga kamar kina cikin damuwa. Waɗancan manyan tsuntsayen ne suke takura mun. Kullum in suka ganni sai su yi ta tsokana na. Suna ce mun yar ƙarama ba ni da ƙarfi. Kuma su yi ta kira na da sunaye kala-kala da ba na so. To, na gane. Amma 'yar tsuntsuwa ke sani cewa girman jiki da ƙarfi ba su ne mafi muhimmanci abubuwa a rayuwa ba. Abin da ya fi muhimmanci shi ne girman zuciyarki da kuma kyawawan ɗabi'unki. Allah ko Akku. Ƙwarai kuwa, kin ga waɗancan manyan tsuntsayen za su iya su tsokane ki. Su kira ki kuma 'yar ƙarama, amma kuma ba su da kyawawan ɗabi'u. Kin ga kuma ke ba haka kike ba, ɗabi'unki kyawawa ne. Wannan kuma shi ne abin da ya sa kika fi su. Yar tsuntsuwan nan ta yi tunani sosai kan maganganun da Akku ya faɗa mata. Ta gane cewa abin da ya faɗa mata gaskiya ne. Ita ba za ta iya canza ɗabi'un manyan tsuntsayen a kanta ba, amma za ta iya daina barin abin da suke ce mata yana ɓata mata rai. Rai kai ga ya saka ta damuwa. Saboda haka, tun daga ranar 'yar tsuntsuwan nan ta ci gaba da amfani da shawarar da Akku ya bata. Ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta saba a baya. Tana hawa kan itace tana waƙe-waƙenta tana rawa abinta. Sana ta dinga ba wa sauran tsuntsaye da ke da ƙaramin jiki irin ta cikin dajin shawarar da Akku ya bata. Su kuma manyan tsuntsayen sai suka kula da cewa ƙananan tsuntsayen sun daina damuwa da tsokanar da suke yi musu. Saboda haka sai suka gaji suka daina suka bar dajin gaba ɗaya.
'yar tsuntsuwan nan da sauran abokanta suka ci gaba da rayuwarsu cikin nishadi, suna waƙe-waƙensu, suna rawa kamar yadda suka saba. Nagode Akku, tabbas maganar ka haka take. Girman jiki da ƙarfi wasu ne abubuwa mafi muhimmanci a rayuwa ba. Kyawawan ɗabi'u ne. Ba damuwa 'yar tsuntsuwa. Kai! Amma wannan labari ne mai ɗauke da darasi sosai baba. Na ji daɗi labarin ya maka daɗi. Ni ma ya mun daɗi baba. Yanzu kaga baban gida bai kamata ka bari maganganun mutane suna tasiri akan ka ba. Suna saka ka damuwa. Yanzu na fahimci me kake nufi baba. Nagode sosai. Allah ya muku albarka. Amin. Bala, mu je mu yi kallon kafar. Yay! Mu je. Yawwa, takata-nakata, na san cewa wannan katin ɗin namu ya nishaɗantar da kai. Saboda haka, ka danna mana subscribe domin kasancewa cikin family ɗinmu. Sana, ka danna mana alamar nan ta ƙaraura domin ka kasance mutum na farko zai fara ganin sabon shirinmu in mun saki a wannan channel ɗin tamu ta Gizo Da Koki Cartoons. Sana, kada ka manta ka ba wa abokanka labarin wannan channel ɗin tamu. Yawwa, ɗaya. Ya kuma zaka gudu, danna mana like mana ɗan uwa.